Aiki ya rayuwa. Rayuwa ga ta muna ciki ta. Na ga lafiya kuwa. Wallahi talauci ne mugun makoko da makogoro da kawo duka ko ina ma ni aka wannan talaucin. Ka san abin da nake so da kai? Kawa Allah, kawa annaban Allah ka kashe. Kana zaune lafiya. Ina lafiya saboda kawai talauci ya dande kawai ka ji dan Allah ka taimaka min din Allah ka kashe. in malam dai. Eh hakuri dai ka zauna dai kawai. Kai malam ka taimaka min dan Allah fa ni taimaka. Tunda ka ce Allah. Allah aka taimaka, ka taimaka Allah. Taimaka Allah kai abu da talauci zo yana kama mai mutum.